الأعلى فردي. لك الأرواح yarda shirin kadu ya shiga, na samu da'irar farko na dawabin da sai zuga. Dan shirin ka azal Ahmadu ta yi mun daukin fadi, dahirar masana Ahmadu. Allah inna kira kana jina, na sanabun da zana fada, da na shiru sai in tanada. To karka bar ni da ni, yi mun da kanka kara in ji ba dadi. Da'irar masana Ahmadu. Ban ji daidai ba in bar roki salati ba, ba za na fara kasida ba in ban kai masa wannan ba. Kai tiriliyan 70 su adadin ismun fatahu mabudi, dahirar masana Ahmadu. Da faloma na iya cikin abun da nake zance, ita kifaya ce idan ka kita ka lalace. Ai hakuri masana, ta nan nake karbar madadi badi. Da'ira da'ira. Assalamu alaika malamin alamul arwa, assalamu alaika sanda kai nufin da'awa. Ina ma in ji muryarka ta sanda kai hajji na wada'i da dadi. Dahirar masana Ahmadu Sayyidil A'la fardi. Da'ira da'ira.